Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi. Tun daga kan maza da mata, manya da yara, muna gaishe da kowa da kowa. To duba da yanda mutane suke ta kira kan wasu sirrin karya tsafi da kuma sirrin kasuwa. To zabin da zamu bayar shine sirrin kasuwa a zamanto cewa duk wanda al'amura suka toshe. Kasuwa taƙi komai shuru, an buga amma ina an yi addu'ar amma ina abin shiru. To gaskiya abinda mutane basu gane ba, sau tari wani zaka ga inda ya zamanto cewa akwai jifa a jikinka ko shafan maita ko kuma aljanu ko kuma ajiya. To gaskiya duk irin abin da za a yi ba za a samu biyan buƙata ba. To shine muka ga ya dace a ce mu fito muku da wannan sirrin, Allah da zai muku amfani sosai ma kuwa. Kaman ibtali ne na karya sihiri ne in Allah yadda. To farko dai za a je a samu tokar gobara. Tokar gobara za a je a samu irin idan aka yi gobara to tokar za ka je ka ɗebo. Sai a zo a rubuta falamma allaqu qala musa ma ji'tum bihi sihir inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin. Ita za a je a rubuta ƙafa 1000. Yau in aka rubuta ƙafa 1000 sai a rubuta falaki da nasi 41. Sai a zo a samu idan aka wanke rubutun kai to sai a bari sai da dare in za a kwanta sai a dinga zuba wannan tokar a cikin wannan ruwan rubutun ana shafe jiki da ita. Amma za a tuɓe kaya ne gaskiya. Ana shafe jiki, ana shafe jiki. To in Allah ya yarda za ka ga komai naka ya daidaita, al'amura sun buɗe ko da akwai sihiri a jikinka komai ta in Allah ya yarda Allah zai karya abun, Allah zai tarwatsa abun, ya zamanto cewa samun ka ya dawo. Al'ummar waɗanda suka guje ka ma sun dawo tare da kai kuma al'amura sun canza. Duk wani ɓacin rai da wani sauran abubuwa in Allah ya yarda Allah zai kawar da shi. Sosai ma kuwa. Ko da wani ne ya maka Allah zai karya da shi ko a ruwa ko a bishiya aka ɗaure ko a tonawa rami aka binne ko a wuta aka sa ko ma a mene ne Allah zai karya abun. Da niyyar haka za a yi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.